A wani lokaci, an yi wasu kwaɗi a cikin wani rafi, suna zaune cikin jin daɗi da walwala, ba abin da suka nema suka rasa. Idan sun gaji da wasansu cikin ruwa sai su fito daga rafi su sha iska. Ba su da damuwar komai kuma ba su da wani abu da yake damunsu. Suna cikin rayuwarsu mai daɗi sai wasu daga cikin 'yan uwan nasu suka ce da sauran 'yan uwan, Haba, ina amfanin zaman mu haka, babu wani sarki da zai rike mulkin mu, ba mu da wasu dokoki da za su tafiyar da tsarin rayuwar mu. Kwarai kau, ni ma wannan abin na ci min tuwo a ƙwarya. ran nan suna cikin shan iska sai wani reshen bishiyar da ke gurin ya karye ya faɗo a gefen rafi. Kwaɗi suka tsorata, kowa ya je ya ɓuya, sai wasu daga cikinsu suka ce, Kai, kila sarkin da muke roƙo ne Allah ya aiko mana da shi. kwaɗi na cikin ruwa sun ɓoye, suna jira su ji irin dokokin da sarki zai shimfiɗa musu. Amma suka ji shiru, su kuma suna jin tsoron matsawa kusa da shi. Ana nan dai har wani mai ƙarfin hali daga cikinsu ya matsa kusa da reshen iccen nan da ya faɗo. Sannu har ya kai ga ya taɓa shi, icce bai motsa ba, har ya hau kansa yana rawa, icce dai bai motsa ba. Da sauran suka ga haka sai duk suka fito suka haye kan reshen iccen nan. Sai ya kasance ko da yaushe nan ne wurin zaman kwaɗi tare da sabon sarkinsu. Sai dai kwaɗi ba su yi murna da wannan sarki da aka turo musu ba. Suka nuna sun fi son sarki mai rai, mai motsi, wanda zai rika shata musu dokoki kuma ya shimfiɗa mulkinsa. Wannan buri na kwaɗi ya sa Ubangiji ya yi fushi da su. Kwatsam ran nan sai ga wani zalɓe zai wuce ta wurin, sai ya ga kwaɗi da yawa bakin rafi. Shikenan abin nema ya samu, dama wurin neman abinci zai tafi. Sai ya tsaya bakin rafin nan ya ringa kama kwaɗi yana cinyewa. A kwana a tashi, wannan wuri ya zama manemar abincin zalɓe. Sai ya zama na zalɓe da ya ji 'yar yunwarsa, sai ya nufi wannan rafi ya ci na ci ya bar na bari. Da kwaɗi suka ga zalɓe ya dame su da kisa haka, ya hana su sakat, sai suka yi nadamar abin da suka aikata, suna neman gafarar Ubangiji suna cewa, Allah mun tuba, ka yafe mana, mu yanzu ba mu son sarki, mun haƙura. Mu yanzu mun fi son rayuwar mu ta da. Allah ka ƙara yafe mana kurakuranmu.